har downloading ɗina ya kammala gashi nan. Shikenan sai in zo in danna nan, ina danna nan kun ga bidiyo na gashi nan ya masu bibiyan mu a wannan channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka sai kasancewa a cikin sabon bidiyon mu, inda bidiyon mu na yau zai mana bayani ne akan yadda za ka yi downloading din kowane bidiyo kake so daga cikin Facebook. Komi ni sansa, komi tsayinsa, kuma komi girmansa za ka yi ɗauko shi a Facebook cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda kuka sani, mutane da yawa suna ganin bidiyoyi a Facebook sun burge su, amma wasu sanya za su yi su downloading ɗinsu ba su aje su a cikin memory wayarsu ko akan wayarsu, ta yadda idan sun tashi kallo ba sai sun shiga Facebook ba. To bidiyon mu ne insha Allah abin da zai mana bayani kenan, saboda haka ku biyo mu so da kafa a cikin wannan bidiyo, ta yadda za mu nuna muku abin step by step, ta yadda za ku shiga ku yi downloading ɗin shi cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan ba zai ɗauke ka lokaci ba, ba ka buƙatar sai ka yi wani dogon abu, ka yi shiga nan ka shiga nan, a'a kawai simple things zan nuna maka abin da za ka yi. Mataki ɗaya ne zuwa biyu. In ma ka yi kwafi na bidiyon da kake so ka yi paste, kawai ka yi download ɗin shi. In ma ka shiga Facebook ɗinka, kawai kana taɓa duk bidiyon da kake so zai nuna ma download, kawai sai ka yi downloading ka aje a wayan ka ba tare da ka ɓata lokacin ka ba na ɓata datan ka, kawai sai ka yi downloading ka aje shi. Saboda haka ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, ta inda zan nuna maka step by step ta yadda za ka ɗauko bidiyon ka cikin Facebook ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda haka ku biyo mu a cikin bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwa ka a wannan channel tamu, ka daure kai kasa ka danna alamar subscribes, sannan ka danna alamar ƙararrawa kai share zuwa ga abokananka, domin haka shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa ta yadda muka shiga fito mu zaƙulan ku bidiyoyi kamar wannan. Idan kuma kana da wani tambaya ko wani abu, kai kasa ka sanar da mu ta comment, mu kuma an samu ka gwargwadon ƙarfin mu insha Allah. Application ne za mu yi amfani da shi wanda za ka iya downloading din kowane irin bidiyo a cikin Facebook. Kamar yadda kuka sani, mutane sukan buɗe Facebook kaga bidiyo kana son kai downloading din shi ka aje shi a memory ka, amma baka sanya za ka yi ba. To wannan application abin da zai nuna mana kenan shine za ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store sai ka shiga Play Store kamar haka, abin da za ka yi kawai shine sai ka je kai searching na bidiyo na wannan application kamar haka, sai ka rubuta Facebook video downloader kamar haka, Facebook video downloader. Kana rubuta shi sai ka danna shi, zai fito maka kamar haka. Sai ka zo ga wani nan wanda ka gan shi aron shi a ƙasa, gashi nan video downloader for Facebook. Sai wannan application ɗin ka gan shi za ka yi downloading. Wannan application ɗin za ka gan shi kamar haka, gashi nan mutum miliyan 10 suka yi downloading ɗin shi, sa'annan gashi nan yana da rating mai kyau, mutane da yawa suna ba shi 5 star. Sai ka idan ka yi downloading ɗin shi, sa'annan sai ka zo ka buɗe application ɗin. Ni da yake na riga na yi downloading ɗin shi, kawai abin da zan yi sai in zo in buɗe application ɗina kamar haka. Ina buɗe shi zai buɗe. Idan ya buɗe zai kawo maka fuska kamar haka, wato ya nuna maka yadda za ka yi amfani da shi kenan. Za ka iya tsayawa ka karanta, idan kuma ba za ka iya karantawa ba direct ka zo nan wurin da aka rubuta browser nan ƙasa, sai ka danna. Kana zuwa nan wurin browser zai nuno ma gun da za ka saka, zai ce ma ka saka number da kake Facebook da ita, sa'annan sai ka saka password ɗinka. Kana dannawa shikenan zai yi login, sai ya shiga cikin Facebook ɗinka. Gashi sai zai kawo ma fuska kamar haka. To kawai za ka je ka nemi bidiyon da kake so. Idan ka san inda yake, ni yanzu misali bari in shiga videos ɗina ku gani. Yanzu idan na shiga videos ɗina gashi, sai in shiga videos. Ina shiga videos kamar haka, kawai zan jira shi ya buɗe, yana loading. Yawwa, yanzu haka kamar da ya buɗe gashi nan bidiyon da ya min, kawai wannan bidiyon shine ya min misali. To kawai abin da zan yi shine sai in zo in danna kan wannan bidiyon. Ina danna kun ga nuno min watch, kallo zan yi ko kuma downloading, sai in danna download. Ina danna downloading, shikenan kun ga starting downloading, ga nan ya fara downloading, kun ga nan ya nuno shi. To nan ba da jimawa ba kaɗan zai downloading ina zai kammala, shikenan bidiyo na ya yi downloading. Kun ga har downloading ina ya kammala gashi nan. Shikenan sai in zo in danna nan, ina danna nan
kun ga bidiyo na gashi nan ya yi downloading in kallo shi, ina kallon shi. Wannan tallace sai mu rufe ta. Ga bidiyo mu nan ya buɗe, kun gani? To bari mu shiga memory ku gane cewa wannan downloading ɗin da gaske ne. Kun ga file manager ɗina, sai in shiga videos. Ina shiga videos, kun ga wannan bidiyon gashi. Wannan bidiyon gashi wanda na yi downloading a Facebook yanzu. Wannan ita ce hanyar da za ka yi download in duk wani application da kake so a cikin Facebook ba tare da ka wahala ba. Aha, mun gode. Mun gode da kasancewa da tashar Hikima and Fasaha TV. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana alamar subscribe, kana kasance da mu a cikin bidiyon mu na gaba. Mun gode.